Kemudian masuk aman, sini cuma kakak ini pun suka di bawah ini. Nabi sini kakak. Kemudian masuk hakim, sini minister, wanda ke kuna da relasi yang ini. Ibu membani na wanda suka amsi di bawah ini. Kemudian cuma akui kolonel. Mais ama chico ministre ne kuna da ruwa arka abin da shi ruwa da mahalli da mahalli da shi yawa da mahalli shi ko mamba ne sojoji won su ka yi ko a cikin hannun shi ni ko ni ne doctor mun ba ka sumana ni ne mai kula da fada shi da ban kasa ministre mai kula da fada shi da ban kasa kike nan yanzu zan ba mallamai su ma mutanen ku kuma su ga muku da wadawa kenan musan da wadawa ne mi jeso Ibrahim Sen. Bir prezident. Ibrahim. Selamun aleyküm. Haka malaman bu wanda saka zo daga Nigeria. Sunan kungiyoyin musulunci ne mu yar mu ga ku hawa. Sannan ku da zuwa Allah ya biya musu guda nan ga duka malamai da ko ina tun da aka same shi ko aka shi ko na amar jiya ma muna masallaci juma'a mun sallah tare mu da kullu muke addu'o'i kuma mun kiyaye da kauri gaba Allah sai lokacin da insha Allah ka da sun kwanta kuma mun gode da kaman kawai da aka da mana wanda suke nan suke so in shaida ma malaman mu da suka zo daga Najeriya akwai malam Imam Abdul Rahman shi ne shugaban malaman da ne da mai da shi mai haɗin kai السلام عليكم شيء